Bismillahirrahmanirrahim. Littafin This World na marubuciya Umma Hairan. Kashi na 1. Katafaren gida ne na gani na faɗa a rubuta, wanda da ganinsa babu tambaya ka san mamallakin gidan zai kasance wani hamshaki ko kuma mai faɗa a ji a ƙasa. Sararin samaniya na kai dubana, na ga yadda hadari ya lulluɓe sararin subhana, inda manyan bishiyu da flowers da ke gidan suke ta rangaji sun ji ni'ima daga indallahi. Daidai lokacin ne mai gadi ya buɗe gate, wasu arnan jifa-jifai suka faka, aka shiga buɗe su ana fitowa. Mata ne suke saukowa daga motocin, wanda wannan alama ta nuna min duk yanda aka yi sabuwar amarya suka kawo. Ilai kuwa tunanina ya tabbata ta hanyar buɗe mota mafi daraja a cikin motocin. Wasu mata biyu suka fito daga bisani kuma suka kamo hannun wata matashiyar budurwa da ke naɗe cikin lafaya. Ban samu ganin fuskarta ba saboda jan mayafinta take yi aka rufe, sai dai sautin kukanta da sheshsheka na rinƙa jiyowa cikin yanayi na mai ban tausayi. Kai tsaye suka nufi inda ƙofar shiga gidan take. A buɗe suka iske ta, suka tura suka shiga tare da sallama. Sannan na ƙara ƙauyancina a falon. Gaskiya 'yan magana da suke cewa ko a duniya akwai aljanna. Sama suka haura suka yi wa amaryar matsuguni saman wata haɗaɗɗiyar shimfiɗar kilishi da ke tsakiyar falon. Sanyi ne mai daɗi yake tashi tare da wani sassanyen ƙamshi mai kashe jiki da zuciya cikin annashuwa. Tsayin lokaci shiru tana wanzuwa a falon kafin wata dattijuwa ta kawar da shirin ta da cewa, "To Nadiya, kin ga dai yanda Allah ya yi ikonsa. Hadiya ta tafi, ƙaddara ta dawo da ke gurbinta. Mun san ki, mun san halinki, ba ki da matsala. Haƙurinki da kawaicinki ya sa mahaifinku ya zaɓe ki ya ba wa Ma'aruf ke a karo na biyu. To don Allah ki cinye jarabawarki, ki ba maraɗa kunya, ki ji ki ƙi ji, ki gani ki ƙi gani. Ki cire tunanin komai a ranki, ki rungumi mijinki insha Allahu wata rana sai labari." Shiru tai ta ja fasali kana ta ɗora da cewa, "Mun san abin akwai firgici da sanya zuciya cikin tashin hankali. A ce namiji kamar Ma'aruf yaro ƙarami ya auri mata 5 duka babu wacce take raye a ciki. Ke ce cikon ta 6. To ko ma dai menene, akwai Allah, shi ne masanin sirrin sarari da na ɓoye. Shi ne zai warware wannan murɗaɗɗen ƙulli da aka kasa gane kansa, duk da mun yi imanin cewa mutuwa da rayuwa duk na Allah ne." Haka suka ci gaba da bata baki da kwantar mata da hankali. A zahiri tana jin su, amma a baɗini hankalinta ba a gurin yake ba. Tunanin abubuwan da suka faru a baya shi ne yake addabar zuciyarta. Kwantar da kanta ta yi jikin kujerar ta ci gaba da kuka mai haɗe da sheshsheka tana jan majina. Yanzu shi kenan ita Nadiya ta tabbata matar Ma'aruf, mijin yayarta Hadiya da gaske shi ne mijinta, kuma rayuwa za su yi ta miji da mata, irin rayuwar da suka yi da 'yar uwarta, ita ma ita zai yi da ita. Me yasa Baffaji ya yi mata haka? Me yasa ya zaɓi farantawa wanda ya rusa farin cikinsu fiye da su? Me Ma'aruf yake ba wa Baffi da ya kasa gano tulin tasgaro da tangarɗa da ƙalubalen da suka mamaye rayuwarsa? Mene abubuwan dai ba za su ƙirgu ba. Kukanta ne ya ƙara ƙarfi lokacin da ta ji gurin ya yi shiru, alamun mutanen sun fara watsewa. Hakan ya ba ta damar ɗago kanta da sauri ta kai dubanta bakin ƙofar, abin da ya sanya ta razana ta miƙe a mugun firgice tana ja baya tana kallonsa. Ba kowa ta gani ba face angon nata, Ma'aruf, sanye cikin shadda milk, ɗinkin shakwara da jamfa. Ya yi masifar kyau, abinka da kyakkyawan abin sai wanda ya gani. Fuskarsa ba a sake ba kuma ba a ɗaure ba, alamu dai na cewa baya cikin walwala kuma baya cikin baƙin ciki. Zura hannunsa ya yi cikin aljihunsa ya fara takawa a hankali cikin takunsa na ƙasaita ya nufe ta, inda ita kuma ta ci gaba da matsawa, zuciyarta na lugude. Da gasken gaske tun da can ma Ma'aruf yana yi mata mugun kwarjini, balle yanzu da ya kafe ta da magnet ɗin idanunsa.
Tsayawa yayi cak, ganin yadda jikinta yake rawa take ƙara janyewa haɗuwa da shi. Kawai ya zuba mata ido, ya ɗan saki fuskarsa yayi murmushi da ya fito da asalin sirrin kyawunsa. Ya buɗe ɗan ƙaramin bakinsa ya ce, "Kina jin tsoro na ne sweet? Me yasa zaki ke tsoron mijinki?" Ƙasa tayi da kanta, hawayenta ya ci gaba da kwaranya. Wai sweet, shi ko kunya ma bai ji ba. Bata yi aune ba, sai jinta tayi cikin wani yanayi da ta kasa gane wanne ne. Ƙamshin turarensa da wani ɗumi da ta ji ya ratsa ta shine ya ankarar da ita a duniyar da take. Tayi saurin yunƙurawa domin miƙewa, amma ta ji ta dam a hannunsa. Hakan ya sa zuciyar ta ƙara karyewa. Ta sake ƙarawa kukan sauti, tana kiciniyar ƙwacewa, shi kuma ya ƙi bata dama. Sai ajiyar zuciya yake saukewa. Ya ɗora kansa saman nata, yana shaƙar dawwammamen ƙamshin jikinta na ƙa'ida da bata rabo da shi a jikinta. Wani ɗumi ta ji a saman kanta da ya sa ta janyewa. Ta ɗago rannannun idanunta ta zuba su a kansa. Yayi saurin sanya hannu ya share idanunsa, ya kama hannunta ya zaunar da ita, ya ce, "Muyi haƙuri da ƙaddararmu, mu rungume ta a yadda ta zo. Ni ma ban taɓa tunanin zuwan wannan ranar ba, Nadia. So duk abinda Allah ya zartar shine daidai a gurin bawa. Na san baki son auren nan, tursasa ki aka yi, kika yi biyayya. Hakan ya tabbatar min da cewa zan ci gaba da wanzuwa cikin da'irar farin ciki da walwala. Kiyi haƙuri muyi rayuwa ta aminci. Zan so nima na kasance kamar kowane magidanci." Shiru ce ta ratsa na ɗan wani lokaci kafin daga bisani ya janye jikinsa daga nata, ya zaunar da ita saman kujera, ya miƙe ya nufi wani ɗaki cikin ɗakunan da ke sama. Ya buɗe, ya shiga ya ɗan ɓata lokaci, sannan ya fito ɗauke da sallaya. Ya tsaya a tsakiyar falo ya dube ta ya ce, "Tashi kije kiyi alwala muyi sallah, dare ya fara shiga." A kasalance ta miƙe, cikin dakiya da ƙoƙarin maida komai ba komai ba, sai dai abubuwa da yawa sun kasa gogewa a ranta. Buɗe ɗakin tayi ta shiga tana ƙare masa kallo. Komai na gadon an canza shi, ba kamar lokacin Anty Hadiyya ba. Jikinta ya ƙara sanyaya, ta fara ware lifayarta ta aje saman gado. Ta nufi bathroom ɗin ta ɗauro alwala. Ta fito ta ɗauki hijab ɗin da aka ɗora ta saman bedside ta sanya. Ta fito lokacin har ya shimfiɗa sallayar, yana zaune samanta, ya haɗa kansa da gwiwa. Tsayawa tayi ta zuba masa idanu. Alamunsa gaba ɗaya sun nuna yana cikin matsananciyar damuwa. Cikin mutuwar jiki ta ƙarasa gabansa ta ce, "Nayi alwalar." Bai ɗago ba, balle ta sa ran zai kalle ta. Ta ƙara tsayuwa ta kusan minti 10, sannan ta ji ya sauke ajiyar zuciya. Wannan dalilin ya sa gabanta faɗuwa. Ta zauna da sauri ta ce, "Mijin Anty Had." Ɗagowa yayi ya zuba mata idanunsa da suka yi ja a kanta. Tayi ƙasa da kanta, ya sa gefen rigarsa ya ɗauke hawayensa. Ya miƙe ya tayar da sallah. Hakan ne ya sa ta miƙewa ta bi sa. Suka yi sallah. Kowa zuciyarsa babu daɗi. Ya jima hannunsa a sama yana kwararo addu'o'i kafin ya juya ya dube ta ya ce, "Kina jin yunwa?" Saurin girgiza masa kai tayi. Ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Sha ko yogurt ne sai ki kwanta." Sake ɗagansa kai tayi. Yayi murmushi ya janyo ledar da ya ajiye. Tun shigowarsu ya buɗe ya ɗauko L&Z yogurt. Ya buɗe ya ɗiba da cokali ya kai mata bakinta. Ta janye tare da sa hannu ta riƙe cokalin. Ya haɗa hannunta da cokalin ya rinƙa zuba mata idanunsa. Ta ɗago cikin alamun kasalar jiki. Idanunsu ya sarƙe da juna na 'yan mintuna kafin tayi saurin janye nata. Ya ja fasali ya ce, "Komai zan yi miki, zan yi ne domin kin cancanta. Kada ki rinƙa katse min hanzari don Allah." Yana faɗin haka ya sake mata hannu, ya kai cokalin bakinta. Ta gimtsa bakin tare da ɗagowa. Ya kaɗa mata kai ta buɗe bakin a hankali ya sanya mata cokalin. Ta lumshe idonta, hawaye suka kwaranyo mata. Bata yi aune ba sai jinta tayi kwance a jikinsa. Ya kai harshensa ya lashe hawayen tare da hura mata iska a ƙwarmin lumsassun idanunta. Ajiyar zuciya ta ja mai ƙarfi. Ta fara yunƙurin janyewa.
ya sake matse ta a faffaɗan ƙirjinsa mai cike da gargasa. Ya ja wata ƙarƙarfar ajiyar zuciya, yana ƙoƙarin saita natsuwarsa. Ya ɗan saita mata riƙon, ya janyo kayan ciye-ciye ya ci gaba da bata. A hakan nan sai da ta ƙoshi, ya sake ta ya miƙe, ya kama hannunta har ɗakinta suka shiga. Ya janyo ta ya yi kisin goshinta ya ce, ki kwanta sai da safe, ki yi addu'a kafin ki kwanta kin ji? Yana faɗin haka ya juya da sauri ya fice. Ta bi sa da kallon mamaki cike da al'ajabi. Ya jima da fita kafin ta ja ƙafarta ta shiga bathroom ɗin ta wanke bakinta ta ɗauro alwala. Ta zo ta cire kayanta ya rage daga ita sai underskirt a jikinta. Ta ja shi sama, ta haye gadon tare da karkaɗe shi. Ta yi addu'a sannan ta ja duvet ta rufe jikinta. Sai me? Bacci ya ƙaurace wa idonta. Juyi take yi kawai a gadon tare da tunanin abubuwan da suka shuɗe a baya da suka kasa goguwa a cikin rayuwarta. Abubuwa masu tsayawa a rai da sanya zuciya cikin waswasi ne. Tunani sababbi. Rana ta farko da Ma'aruf ya shigo rayuwarsu rana ce da ta kasa goguwa a ranta, ita da ahalinta. Ranar da ta zamo kamar fitilar haska wannan ahali. A wani ɓangaren kuma rana ce da ta zamo silar rushewar farin cikin ɓangarori da yawa. Abubuwa da yawa sun faru da suka yi mata yawo a ƙwanya, musamman ranar da aka ɗaura auren marigayiya Anty Hadiyya da Ma'aruf, ranar da ta zama mafarin faruwar komai. Gyara kwanciyarta ta yi, fuskar Anty Hadiyya na yi mata gizo lokacin da take kan gargarar mutuwa. A lokacin da ta ɗauki Hamid ta miƙa mata tana mai zubar da hawayenta, ta ce, zuciyata ta fi natsuwa da na baki amanar Hamid. Na san zai fi samun tarbiyya da kariya fiye da hannun mahaifinsa. Nadiya, Hamid amanarki ne, ki yi komai domin sa, ki zama gatansa don Allah. Kada ki yarda wani abu ya raba ki da shi. Numfashi ta sauke cikin macewar jiki. Ta juya ta sake gyara kwanciyarta. Tunanin asalin mafarin komai na dawo mata.